To fa mai sauraro, ashe dama wannan shine babban dalilin da yasa aka kama shugaban kasar Niger Bazoum? To fa, cikakken batun muka tare shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24. Idan zama ku manta ba, a shekaran jiya a rikici fara barkewa tsakanin Niger da Faransa akan wasu 'yan batutuwa. To yanzu an tono gaskiyar lamari kamar da zamu kama cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24. To amma mai sauraro, dan Allah idan wannan shine zuwa da farko ko kuma in ce garjewa ka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24, ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ta kararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarumar dora. Samu guri ka zauna ka haka da kunnuwanka ga cikakken batun yana zuwa da wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro. Barkanmu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su kamar duk kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yamma wannan channel namu naku mai albarka mai suna tushen Hausa 24 ya leka zafan mutum ne na wato rikicin da ya barke a ƙasar ta Niger. Yayin da idan ba za ku manta ba, rikicin ya fara ne bayan shugaban ƙasar Bazoum ya yi yunkurin canja kuɗin ƙasar tasa ta Niger domin samarwa da ƙasarsa ci gaba. To, bayan matsa lamba da yi ganin cewa ya samar da ƙasarsa kuɗinta na kanta, shi sa shugaban ƙasar Faransa ya yunkurin cewa za su yi juyin mulki. Ana cikin hakan ne wannan adalin shugaban ƙasa wato Bazoum a jiya sai bayan matsa lamba da suka yi ganin cewa sun sauke shi da kan kujerarsa, sai shi da kansa ma ya tura musu da takarda cewa gashi nan ya sauka da kan mulkin, yana sauka kuma sai suka kama shi. Yanzu za mu kawo muku manya-manyan dalilan da yasa aka kama wannan bawan Allah Bazoum. Na farko dai wannan bawan Allah Bazoum tun farko da ya magana a kan wato zai samar wa kasarsa kudin ta na kanta don su daina amfani da saifa kudin Faransa, sun nuna ba su amince da wannan bukata tasa ba, yayin da shi kuma ya matse namba. Shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da yasa suke so su soke shi da kan kargarta mulkin nasa. Sai abu na biyu kuma, idan za ku tuna lokacin da wato Aliko Dangote ya buɗe refinery ta Najeriya, shi wannan bawan Allah Bazoum shi ya buɗe gurin, ya buɗe taron da addu'a. Dalilin da yasa ake kokarin sauke shi daga kan mulkin sa wai a wannan gurin dan yayi magana da Hausa, bai yi da yayan Faransa ba. Wasu hujjoji ne aka kawo su mara daɗi wanda kai ba zai ɗauka ba, sai ga abin kamar wasa. To amma kuma gaskiyar lamarin kenan. To yau sauraro ku cibar kasancewa mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24. Kar ku manta subscribe, like and share. Mun gode.